Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Gulma ajali. A yau cikin shirin namu na gulma ajali za mu rika shafin jaridar Daily Trust Hausa inda muka ci karo da takaddamar da aka fafata a kan hoton wasu mata da aka kasa gane wace uwa wace ya. Amma kafin shiga cikin shirin, idan yau ne farkon kasancewa ka da wannan tasha ta mai albarka, sai kai haƙuri don Allah ka danna mana subscribe kana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ba hoton uwa ne da 'yar cikinta, ku gano mana uwar a cikinsu. To ku biyo mu domin jin ra'ayoyin mutane akan wannan batun. Bari mu fara da Imamu Tirmidhi Musa Gwangwan inda ya ce mai farar riga ita ce uwar, shi kuma Ali Haruna Gora ya ce ɗaya ce uwar ɗayar kuma 'yar simple, inda shi kuma Abubakar Sabit ya ce daga ɓangaren dama uwa daga ɓangaren hagu ya. To menene wahalar? Ai bambancin a fili yake, idanunsu kawai za ku lura da su. Ita kuma ra'ayin Koni Salma Yakubu shine ta ce the mother in white, her face shows that she's gone through a lot. Muhammad Ahmad Captain kuma ce nawa za ku biya haka kawai ku samu aiki. Shi kuma ra'ayin Sunusi Suleiman ya ce ya za a yi kwaɗa ma uwar ce mai karamar fuska, inda shi kuma Umar Muhammadu ra'ayin shi ya baya cewa bangaren dama uwa daga bangaren hagu ya. Shi kuma Hamza Husari ya ce ƙariya kuke yi kawaye ne. Khalifa Umar ya ce mai farin riga ita ce uwar, inda ita kuma Aisha Muhammad Burai ta ce mai karamar fuska ita ce uwar. Shi kenan. Shi kuma ra'ayin Awwal Suleiman ya ce daga bangaren dama ita ce uwa, inda shi kuma Muhammad Haruna Zamani ya ce mai karamar fuska farar riga. Ali Gabarin ya ce mai farin kaya ce uwa, inda ita kuma Sakiya Mahmud ta ce mai dogon fuska ita ce uwar. Shi kuma Yahaya Adamu Kwanzalta cewa mai farin kayan, inda Nasir Awwal Ali ya ce mai t-shirt din ce uwa. Abubakar Muhammad ya ce ga uwan nan da farar riga, inda shi kuma Mustapha Uba ya ce ga uwan nan ɗayar kuma ita ce 'yar. Shi kuma Abdulrahman Ali ya ce dama uwa hagu ɗiya. Shi kuma Abubakar Ahmad Sheikh ya ce mai siririyar fuska ita ce uwar, mai faɗin fuska kuma ita ce 'yar. Abdulrahman Garba ce mana yi, amma ko ɗiyar ce gaskiya ta yi saurin suka, inda Muhammad Fasha ya bamu da turanci ya ce the mother she is wearing white. Shi kuma Abubakar Sadiq YMT ya ce mai farin kaya ita ce uwa, domin abubuwa sun bayyana da ke nuni da haka. Shi kuma Bangis KGR ya ce ɗaya ɓangaren dama uwa ce, ɗaya ɓangaren kuma hagun ɗiya ce. To duka nan muka zo ƙarshen shirin namu da gulma ajali. Idan shirin ya burge ka sai ka danna mana like. Idan kana da wata tambaya ko sanarwa za ka iya ajiye mana ita a akwatin comment. Idan kuma yau ne farkon kasancewar ka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi hakuri da Allah ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon videos ɗinmu da zarar mun tura. Muna godiya da kasancewa tare da mu.